ana wata ga wata asha ni ban ma ga bidiyon wannan 442 din ba sai yanzu. Kai 442 na ga bidiyon da mutane suka yi maka ba su yi maka irin wanda ya kamata su yi maka ba. Kai 442 ubanka ya ci kutumar bura uban shi, ubanka ya ci kutumar babban bura uban shi, ubanka uban wani naka. Kai kashin babban bura ubanka, kashin babban bura uban wani naka, dan kashin babban bura ubanka. Ita Sadiya Haruna okay haka ne yanzu na gane abin. Ai ita Sadiya Haruna dama ita ce ta nuna maka, ita ce ta gaya maka cewa akwai mata masu sa hijabi sannan suna iskanci, tunda ita ga ta nan ta ɗauki suna ta ɗora ma kanta Sayyada Sadiya Haruna, kuma tana nan tana iskanci tana bura uba. Inda ka san yan Kannywood lokacin da ta shigo ta ce za ta yi fim da sun san abin da ta zo da shi kenan tun farko, da ba su ɗauki shegiya sun yi mata fice duniya ta santa ba. Dole ka faɗa haka saboda ita Sadiya Haruna dama tana sa hijabi tana sa niqab kuma tana yawo gari uwarta ko Mobi bata taba zuwa ba, amma ita babu kasar da bata hau jirgi ta je ba tabbas. In fact karshen ma maganan gata nan da suna ma Sayyada Sadiya Haruna bisa kanta. To 442 barin ga maka wani abin da baka sani ba, wallahi ko da haƙin safara'u kaɗai aka baka sai ka shiga wutar jahannama dan kashin babban bura ubanka. Mutum baya shiga tsakanin bawa da ubangijin shi, amma ko da haƙin safara'u kaɗai aka baka sai ka shiga wuta dan ƙashin babban bura ubanka. Ƙaraman yarinyar nan ka bar kwana 90 ne ko me sunan fim ɗin da aka kore ta, ka zo in ba din da ka taɓa mata ba wallahi da bata zauna cikin halin da kake ciki ba yanzu nan. Sadiya Haruna da kake zuwa kana mata kuma sai ya dace, dole ne ka ce yan iska suke sa hijabi. To baran ga maka 442 duk wanda yake iskanci idan ya boye iskancin shi ana sa ran gobe zai iya bari, kuma ana sa ran tsoron Allah a gare shi. Ba kai ba da ka fito ka nuna ma duniya kai da haihuwanka gwanda barin cikinka, dan kutuma babban bura uba shegi. Ai mu tsakaninmu da kai yanzu nan babu ragowa. Akwai wanda ke bata ma musulunci suna kaman ku, kuna diyan musulmai, kuna yin abubuwan da diyan maguzawa ya kamata su yi shi, kuna abubuwan da ko yare ba sa yi. Da yare suke wanga abin da kake 442 da mun rufe kofa mu ce ba za su zo show a bangaren Hausawa, ba za su zo show a kudu ba. Yan iska ne kasu zo su bata mana tarbiyya. Sai gashi nan an same shi a cikin musulman mu dan babban bura uba, kana fama da baki kawar durin jaka, kana fama da baki kawar durin sa. To mu cin kutuman bura ubanka za mu yi, dan babban bura ubanka. Kai 442 kashin gindin bura ubanka ya ci kutumar uban shi, shege dan bura uba shege kawai da haihuwar ka gwamma barin cikin ka, haihuwar asara, yan wahala, yan kutumar uba. Wannan neman tarosisi kuke yi? In dai haka ake neman arziki Allah karka bamu ka kashe mu.